gaskiya kun burge wannan abin da na kuna yi fi sabilillahi gaskiya kun burge ni ashe ana samun wannan dangantaka haka ta ƴaƴan Fulani ɗayan Hausawa gaskiya kun burge ina ba ku labari wajen shekara 60 da wani abu sallama ya gida assalamu alaikum ya gida lafiya ya iyali su zabbi ba alhamdulillah masha Allah ka biyo samako haka abin da ya kawo ni mutanenka mutane na suna bani matsala da mutane na dan suna tura shanu cikin gonaki Hausawa yan uwana suna canye mana albarkacin gona a matsayina na sarkin noma shine nace bari in yi wata taki kai da ardon su in sanar da kai dan ka dauki mataki to kuma dan baka da kunya he ka zo nace he ka zo akwai jin kunya ga a taba ka kuma a hana hakuka ki an hana ka kuka a hana hakuka ni ba hilalin karkara na ba to na fahimce ka na ba hilalin karkara na ba za su ci haramun ba kai ba su ci haramun kaje ka duba karkaran mu ba ki ne sun tura duk da kalma biyan gaba mu to kun tanye ba su ai babu ma abun nace ba abun shi wallahi ba abun shi ba abun shi ai duk wata bodama da wata bokara da bihilla ce zai wallahi da mu ne yaka ƙarya wallahi da mu ne yaka ƙarya wallahi wa asalin ku wallahi kai anti wallahi zan barar da Allah ya tsine mana nagi Allah shi wannan nagi to daya ka ji kada ka sake tsine mana nagi Allah ya tsine mana nagi to da gero da dawa san ba haka Allah ya tsine mana kai noma kake ko wannan burtali wallahi to inda burtali yake na roki Allah shi wannan kai wallahi ne na ba ta burtali kana ji na cikin ka kana ji na wallahi aikin banza aiki to na dai sanar da kai tunda na gaya maka kace haka to wallahi za mu tafi duk matakin da ya dace mu kuma wallahi za mu dauka da mun ga bihin lata cikin karkarar mu wallahi duk matakin da ya kamata za mu dauka to ku dauka wallahi ku je ku dauki duk matakin da ya dace ni ma in dauki duk matakin da ya dace Allah shi wadan nage kai da Allah wadan nage da burtali da masara da dawa da gero Allah shi Allah wadan su Allah shi kai gara nan wallahi zai in yi karin magana wanda ya kwasa wallahi kare a gidansu zaki ne ai idan ta kama kashi karhi wallahi kare ba da aikin yi na faɗa maka wannan sai ka rubuta ka aji ka sani amalin aya yake ce in ya ci karmami amen su yake yi wayaho ni gulbin to sai iya kan mace ka gwiwa gambelli yayi karhin ka wallahi sai na dauki mataki a kanka mun ware kasin kuke na hayyo matagari kuma kaga inda na to kun ji abin da ya faru kwanaki an sanya muna burtulla sannan ba mu sai komi ba sannan yanzu ana bin mu daidai ana tsinsewa kuma ba mu sai komi ba to haka za mu zauna a kasa mu gaba daya a ce ba ba fillate a doron duniya kuma mu ne asalin karkaran nan za a wayi gari ba fulani a cikin karkaran nan sun bi mu sun tsintsince to kado asali ya yi mu ne ko kuwa rakin bayan an kashe mana harinde yanzu kuma ga anan kwace Allah ki taimake ka yanzu an shaye burtullan mu to yanzu an rayuwar mu aka so to mi kada ka son da mu shi saboda Allah da Annabi mu ba mu huta ba gaskiya ran karaɗi ya dace a ɗau mataki akan wannan abu gaskiya to abin da nake so da ku mu bi duk wanda ya raga mu kado Allah ya isa ban yafe mai ba duk wanda ya raga mashi daga baki na aka ji duk wanda ya sai a ce ni ne na faɗi ni ne nan ardo gamballi sai ne ya faɗi dama haka maka so mu ji gare ka duk wanda aka gani a kase shi to yayi papa yayi papa Bafa abun da nake so in faɗa ma aiki ya fara daga yanzu. Ai dole. Kuma mu abun da an kai a rado Allah ba shan ruwa ba ƙetar gaba. Duk wanda ya raga mu kaɗo Allah ya isa ban yahe ba. Duk wanda ya ga kaɗo ya kase shi. Wanda ka ga ana kasin dan kaza a kase kaɗo ni na sai a kase kaɗo. A kase kaɗo.
su me ruwan ga akwai kyau. Wallahi shatu akwai kyau ga wa'annan ruwa. Akwai haske. Wallahi shatu shi yasa kullum muke zuwa rafin nan ibar ruwa. An gaya miki wasu me. Menene halan shatu? Abin mamaki. Me ya faru? Shanuwar gidan su ja ita haihu ta haihu ɗaya biyu. Dan Allah. Ashe akwai shagali gidan nan. Ai inna ta sai min tausan na kai ta haihu ranna in ta haihu min ɗaya biyu. Ashe ran nan da an ga rawa dandali. Ranna ai zuwa ni kai dandali a yau biki. An ce ba sabon barawu da sallama shi. Bari da ki gani su yaran nan akwai riri. To gashi shi take. To ke tsaka. To shatu ya mun ka iya ya zama dole tun da ruwan rafin nan suna da kyawu. Ya sata. Assalamu alaikum yan mata. Wa alaikum assalam. Sannun ku. Yawwa sannu. Mata da Allah a saman ruwa insha. Taɗi waye bawanka anan. Haba su me. Ɗan uwan mu ne faɗan aran. Haba shatu kaɗa ne fa. To kaɗa ba mutum bane. Kai bari na yan maka ruwa. Na buso sarewa sarewar su da ƙauna a gurin ki yar fulani aure ne ba da wasa ba. Yawwa. Sai an jima. To sai an jima. Na saka. To tashi mu tafi. Na san yanzu in na tana zara. Rafin ga ya nisa, mu kama zuwa can rafin su ja'e muna ɗiyo. Shatu kenan. Su me? Na'am shatu. Kin san wani abu da naka sai an haɗa. Menene kenan shatu? Su me saurayin ga ya warge ni. Shatu, amma kin ban kunya wallahi. Kiki ga abin da zaki so ba sai kaɗo. Haba, ai kaɗo mutum na fa su me. Ai wanda ki samu bihillaci ɗan uwanmu. Su me an ga kada ki ba mu kunya shatu dan Allah. Hawa su me kyakkyawan mutum na hawan. Can gurin yanzu ke harkin ga abinci. Yana da mutunci, wace gansa ba. Ni da kaɗo. Su me ya burge ni gaskiya. Shatu ‘yar fulani fito. Shatu ga Adamu ga Shatu. Handi mioni, Satu in kumi. John. Sirbajo, wa ya taɓa ki? Gagarkan ki ya zo. Saki fuska kuma sai kina ɓata rai. Haba Satu, idan ma wani ya ɓata maka rai ba gani ba, ko da yake a wala gwango don na ji an ce ka san makaɗa ruwa a rafi, ko shi ma son shi kakai. Ka tafi. Yanzu ya ba a yi Adamu? Ga Allah daliya Kai ya kore. Allah ya saka na jogana. Wato shi kenan kai sai ka shige cikin gida. Cikin gidan ma ina cikin shan hatsi. Ka san ita ranar nan ba san ta muke ba. In ta fara kaifi sai mu boye. A ka huta ma kanka. In kuma ta tana da dan daɗin ta sai mu hito mu dan shata kuma sai mu koma. A cikin gidan ma ina cikin shan hatsi ne. Wallahi na gane ma na kure da littan da ka baka hito ba. Tunda Allah haka ya ku kamar balan. Wallahi da ko jira da sai ku narki. Kamar yaya? Ko an ga ko da yaushe lokaci ko da yaushe dare ne.
kullun dare kake kai kullun dare kullun cikin tunani kai ita halitta Allah ba a ganin ba ta yi to wai tsaya ma dai malam Yakubu shin wai kai me ya kawo ka gidana tun nan da muka je wurin bara saboda Allah ba mu yi baram da kai ba to ai ka san shi ko ya bani na dogara ana kwana to ana ban ni kwan da kai kuma tsakani da Allah ya kai ba dai ban da wani aminin da ya wuce to ko ba haka ba kai ma baka da wanda yake gaskiya ne to matsalar gashin haka za a kare shi na dogara ni kamar wata matsala da kace aka canza tsakanin mu da tun daga Allah to kai me kake gani tsakani da Allah haka abin za a bar shi ba wani mataki na dogara to kai yanzu wani irin mataki kake son a dauka wakati bai abun gawa akwai farurin jaya tana son ta shiga kada ne kace sun kwari suna son su kware mu to tsakaninka da Allah garin gana mutum nan ka sa an kashe mutum hudu ko yau dawa akwai makwabcin ka naji an ce sun buge shi amma ban sani ba shin yaya aka yi ne ba sani ba wane ne ba ni sunan shi barumi ya cika wallahi ya cika inna lillahi wa inna ilaihi a'udhu bi rabbin nas la ilaha illallah gobe ban kaga gare ka suka yi wa a kai ai bare an gaya ma ai ko shi wangadin gamballi yake shi arɗin ai ya san inda ya kai takakka kai wani ko ga maholki son na kai Allah shi gwada min gamballi ya gane ya haɗu da yaku saboda ni na riga na yi ajiya ta matakin da zan ɗauka don sun tafiya su baka san babu ba su ina nan wai ka hito min da karar bakin cikin ka kai mana Yakubu na jogana ina cewa na san data ka bude mu sakata ka budewa to gani ne kai na san sadda na sata to ya kai ka sata na ce ya kai ka sata sai ka faɗa min da wuri kaza bude wato tun da ni ga ma ne tana wuri kaza ka sa to ai ka san duk abin da an ka zo ba cikin hankali ba ba ka sanin sadda zaka abin shine ka zo dan a da tsani kana son a kashe ni hai malla Yakubu wannan gidanka ne wai ka je daga bana ka da kan uku to sai ka daure shi billahi allazi yadda ka sa an tada injimin nika kashe shi ka jin yanda rugututudum to ka kashe shi shiya shi tun da rugudun mu yake na injin to injin ne balle a ce yana da abin kashi wannan gidanka ne malla Yakubu naka ne to daga yau sai yau ka dan ƙara ganin kanan gidan ai ni zan cewa ban ƙara zuwa nan wallahi ba ma sai ka ce ga ɗan ƙara zuwa ba ka je ka na baban kila ma kai ka haɗa kai da su ina nan ta gidanka yau to ga shi inda sara ne sai a sare ni ai da su guguntule ka ba abin da ya sha maka kai sun sassare ka ba sararre kake ba je ka ina talkami na guda ina na sani sai ka duba shi don Allah ka bani yawa masha Allah na jogara kan je ka bugar da sanda in ba ka ban talkamin dama na san maciyaci kake to ran da sai asiri ba ka ga jin zali ka hada ai ina da wasu wallahi ga abunka kuma wallahi ban ƙara zuwa gidanka an shi kakkar tahi na ce ka tahi Allah ya tsare ni da kuturta azalumi ka kana azalumi kana jin bakin ciki na wato ina gani ba ka gani to ai kai ko gashi nan ka kikire to ai ni da dama don kai sai ka lalaba ayo kuturta ma ai arziki ce wallahi tsaya dai wallahi ku arziki ce to yanzu ga zahiri an taho ni shige gida ai dama da duka zo dama bakin ciki na kake ji ai mu da ina abba mu gani amma ga zuciyar rasu ba hakan lo kowa ai dama bakin ciki na kake ji ina gani kai baka gani kai don Allah da yau mu rabu ka ji ai da yau mu rabu ni in ba ni ba mu kai ni ma abu taka da musaki sai kai ni na ba shi wallahi ni na ba shi sai ka shige wallahi da yau sai yau ba ni ƙara zowa gidan na jogana azalumi kaga kila ma an ya faɗa ma makaho zai zo to yau na ƙetare wa shekarar
sai dai ta baɗe Allah da. Dama na ce ma yana nan. Sannu sarkin magusa. Muhammad Ibrahim, daga ina kuma haka da rana? Sannu sarkin mabusa. Wai kai me yasa kake son wuri mai dausayi da 'ya'yan itace? To, ka san rayuwa dan Adam din daban-daban take. Na yi son in zo na niyya in yi nishadi ta rayuwata ta yi farin ciki in yi busa ta yanda nake so. Duk dan Adam rayuwar shi daban-daban ce. Na yi son inda sanyi in yi busa ta in yi nishadi na in kama tuna da masoyata. Ka san sauriya ke jawo ran masoya da wanda ya sare da kai. Shin ku ba Hausawa ne wa kuma ni ma Bahaushe ne, me yasa ba za ku yi min magana ta Hausa ba domin in sani in fahimci abin da kuke nihi? Wai ya za a kare shiga ramin kura har ya ci ta da yaƙi? Dakata. Magana shi to in dai ba ta wadda za ta faranta min ciki bace za ku zo ku yi, to ba na son in sake jin kun zo man da wannan magana. Ba na so in ƙara ji. Ai wannan ba abu ta bace ta kwarai. Da Allah ku ta ku bani wuri da Allah. Ba na son in sake ji da Allah ku ta ku bani wuri da Allah. Mu abokan ka ne. Mu wasu iya mun gaskiya. Ba gaskiya bace ku gaya min. Saboda maganar masoyiyata in kuna so ku yi min magana wadda zan ji daɗi in yi farin ciki da ita. Saboda haka Muhammad Ibrahim kar a sake ba na so ku je ku bani wuri ku bani in shiga ta in wala in busa ta da nake so ina tuna da masoyiyata. Ku za ka faɗa maka har abada ba za mu ci bare. Kawai ku je ku bani wuri ba na son wannan magana. Hari? Sannu ki? Hannu ha? Yawwa! Hari. Dama ina so ko in tambaye ki. To mai gida ina jin ka. Hari? Na'am mai gida. Wai ya aka yi yarinyar nan? Satu. Ta sadu da sakarin yaron nan dan kaɗo. Ko ni ma dai mai gida da kake gani ni ma haka nake ganin abun nan a cikin gidan nan. Ha? Oh! Abun nan ko da mamaki. To mai gida. Ni ma akwai lokacin da nake ji wani sarewa ana busa a bayan gida. To da na ji ana busa sarewa sai yanzu in nemi shatu sai in rasa. Da kin ji sarewa? Da na ji sarewa. To. Hari. Na'am mai gida. A duk lokacin da kin ji sarewa. Ko ina kwana. Walkar da ni. Ni kuma na ɗauki mataki. Ya lallai na ɗauki mataki. To mai gida. In Allah da zan falkar da kai. Walkar da ni. Ni na san matakin da zan ɗauka. Na san matakin da zan ɗauka. Insha Allah. To zan je wajen yan burtulan nan namu. In gani in za karkarun nan ba su nume ba. To mai gida a dawo lahiya. Amu. Masha Allah. To masha Allah. Muna dan takun haka. Nace ba. Ina son in zagaya gona in gani in saka karun nan ba su yi mana banna ba. So ko a saka karun mai gida. A hilla ne da mana. Duk duniya ga akwai wanda ya banna bi hilla ce. Ai babu shi. To Allah mai kai lahiya. Amin. Ina so in faɗa miki. Ina sadauki. Yanzu na ji matsin shi nan wurin jakai. Amma yana ga kuma yanzu kila ya hita. Ban gane wurin jakai ba. Wai shi kenan sadauki abu kuyi da zai ja miki ranne a cikin garin ga. To na ranje da Allah ba shi yiwa. Wallahi tallahi ban yadda. Duk yanzu sadauki duk bai ga abu bila ba sai liyaru da gamballi sai liyaru da gamballi kuma ya san tsakani na da liyaru da gamballi wallahi babu shiri babu ga maciji sa'a ta yaka nema ni ma sa'a ta nika nema ko samu sa'a wani wallahi aikata me zai wallahi aikata mishi zai to Allah ya sauƙaƙa mai gida
ya sauke abin da ya haka sannan ke wallahi ma da duk abin da ka faruwa cikin gidan ga da haɗin kanki gwamma wallahi gwamma da haɗin kanki ban gane abin da kake nufi ba mai gida da sadauki da duk abin da a cikin gidan ga ai ce wanda ka kula karkashin kula ki suke wallahi dole ne ki kula da su to turke za ka hawa mai in daure shi ni kika ga ya ma turke za ki kawo miki daure shi ni kika ga ya ma haka gwamma to na fahimce ki gwamma to wallahi gwamma bari in ga miki daga yau duk sadauki ya koma hita gidan ga ni da wani tambaye kin kace min baki san inda sadauki wallahi sai na saba miki bare saba ma juna to sakanni mijita ki sake ni nace to wallahi ba zaman ni ka auren ki cikin gidan gaba ne da wanga shiririta wallahi bai da wanga shiririta wallahi ina ga ya miki kuma wallahi daga ki har sadaukin wallahi duk sai dukinku ya ga ya muku wallahi sai dukinku ya ga ya muku na rance sai dukinku ya ga ya muku ba ka tsoron ka nake ji duk abin da kake yi ina kallon ka ne kawai kyale ka nake yi to wallahi inda ni ka auren ki dole ne yanzu zo ha miki rai duk matsan wallahi abin da ba su da kyau suna faruwa cikin gidan mu dai za ka fama juna ni wallahi kin ga tahiyata na dai faɗa miki wallahi na faɗa miki wallahi kai ko yadda ya kwana lahiya shi ya so tashin hankali ce mako an kai tsoro ne muka yi Allah shi haɗa mu da arɗo kai ba arɗo ba ko kwasam da aka kanai wallahi ya gane ya haɗu da Yakubu Makahu abu ya ƙiya dole ne a biɗi mutanen da wuri in ba wulakanci ba a ce mutane kuna ji kuna gani Mala Yakubu ina za a kake ta sauri haka wane ka ji nan ni ne kai wane ne na jogana ne to na jogana ne wallahi Mala Yakubu to ina za a kaka da ka wata adan nan ni ba so ka je ba gani kake ba ka yabo mai ta gaba illa hudda da mata kai ba namiji bane ke kai tai na da Allah ka je shi yawa kai ina na jogana ka san nan abin da aka hidadi ina za ka tunda Allah ya sa na hadu da kai don Allah ka azane ga hayar da kayan garin gabas wurin mi gamballan ga shugaban Hillary lalle ka dai mota da tushe to kai Mala Yakubu mi kake yi za ni in yi ba hure ba kunni a haka addu'a dai yayi na ka gaida da zaka taida ka taida da ƙarya ka ce wai zaka je kai ba hure ba kunni Allah ya sa ga na jogana to an ce ma maza mata ne a dai ina husa ka yaushe za a ce ko da yaushe Hillary ba su da abokan gaba sai mu Hausawa a ci gonarka kuma a kashe ka yau ka ji an ɗauko gawa ne gobe ka ji an ɗauko tawa ne kuma duk mu ne Hausa a haka shi to abin ya wuce masu gani wata rangare mu an kai mara gani shine ka ɗauko adda za ka ka yaƙe su wallahi na so in ta musu kaca kaca Allah sarki Mala Yakubu amma ɗiba albarka kar ta sa ka ƙara watsa min majina Mala Yakubu tun da kake dubara ba ta taɓa bace ma ba sai yau Nabi wallahi tun da kake dubara ba ta taɓa bace to kai ina kai da wannan yaƙi ai na masu gani ne to kana ganin shi wanda bai gani bai iya kwazo bai iya faɗa kwazo me zai ina zai ka kwazo wallahi wannan aiki na masu gani ne ta kai da kaga gani wani taimako ka ba na faɗa maka daina nuno ni da ƙarfi an nune ka kawa Allah an nune ka ayyawa inda yawa Allah an nune ni an nune ka to saboda haka billahi allazi ni wallahi zuwan kawar na ba alheri bane dan ga maka wannan yaki na masu gani ne kai ko ka tai rubu za su yi maka wallahi ƙarya ne kai ni nan da kaga gani na ko wallahi don na shiga tsakiyar Hillary inda za ka azani ga haya in kai ga rugan gamballi ka fahimta wallahi yana gani na zai ga maza bisa kai ai lalle ko zai ga maza bisa kan shi ai rashin ganin ɗaya ne amma zuciyar mu yaƙi ta kaso lalle kam yaƙi da tuwo ba kai kana da ka ce zaka tayi kai yaƙi da riga billahi lazi saka same ka za su rurrufude ka na jogana ko mina hakan Allah ne kai ni dai ban ce ba ni ba munafiki bane to don a gama ta kila da ina gani karuwa da Hillary Mala Yakubu wallahi Allah ya kiyaye in zama in ba fulata ta gani kai mina hakan Allah ne wallahi wa kai wallahi kai mina kware kuwa Mala Yakubu to kaka kara wannan yaƙi na masu ido ne ko ba gaskiya ba yanzu kana ganin tun da ban da ido kamar Allah ya rage ni ko kai ma ai Allah ya rage ka Allah ya rage shi mana a kai dai kai Allah ya rage to ta ina rage ni ga me yanka akai hana a to tsaya ba da ya tsanka a yanki Mala Yakubu cewa ɗaya ne wa ba ka iya yaƙi ban ce maka wa wani abu ba to ƙarami irin ɗaya an babu amma kai gashi nan
saboda baka aniyar ka don Allah ya gundule ka kai ga wata sabuwar mota can ka wallahi tsadadda kai ka kila ko kuɗi za a rabo garin masu rawan fi sabilillahi ka ce masu ganin nan in dai masu ba da fi sabilillahi kamar ya ce masa ga kanan to kai na ta da kai na zan tafi ba ka gani Allah sarki kuma ka dauko da adda zaka ta yaki Malai Yakubu sai ina na jogana na jogana dariyar ta isa wayo ni Allah ina yake ba ka wa Allah to ka bari to ka je mana na bari to ya yi Allah ɗebe ma kuma wallahi dalla bugun ga harɗin nai in kana wa Allah kai ma ka tare ni na saka haka mugu azzalimi kai ka ji mutum Allah ya kille ka sai baka hanniya bismillah ka sa hare na ba ci ba Ya gida? Wurin tauraro na za ne. Wani kuma tauraron ki Shatu? Baki san tauraro na ba su me? Ni kuma ban san shi ba Shadauki. Ke abu ki san shi ba sarau kina nan tauraro na kina cikin gari baki san shi ba. A Shatu ban san shi ba. Satu ko ta fita gidan nan. Mai gida. Wi. Sarewa mai gida. We? Sarewa. Sarewa. Sarewa mai gida. Ina kika je ta haka? Ayye? To ma sa Allah bari in zo. Bani in zo. Nan ne tabi. To. Sarauki na zuwa garin nan ba san shi ba? A'a ban san shi ba. Ko sarauki na zuwa garin nan. Kai satu. Daga jin algaita, daga jin sarewa, he kai so kai yi cike. Ashe satu ba hana ki ba satu. To wallahi sai na dauki mataki akan ki. Sai na samu ki ligai din ga. Dole ki ji ligai ga wuyanki. Ke kuma ashe ke ka dauke mata hankali. Kina hada ta da yaro kuna tabka abin da bai dace ba. Na ki hannu. Nace na ki hannu. Na ki sannu. Kina wuce ko sai kin ji ligai linga. Kina ji na saman ga wuyanki. Kuma ki sanin da. Ka ji ki sanin da ki wani sai. Aikin banza aiki yau. Ni na sai na dauki mataki akan ki. Na ce maki ban son kina son kado. Ba ni son kina son kado. Da ni da uban shi ba shiri. Ba jituwa. Ba daidaita. Ha? Kina wucewa ko Shatu ‘yar Fulani fito, ki ne kai wasarewa. Kai Shatu, zauna. Shatu ina magana kin kyale. Magana muke Shatu. To abunda
da nake so in faɗa miki a radun Allah dai ba a yi mu dukiya ba haka ne ba a yi mu asuli ba haka ne oh wallahi to bari in faɗa miki wannan dan karon nan da ka shigo a rugaga a radun Allah in bai bari ba sadauki yake ko to ko da wa shi ke a radun Allah mu an maganin ai ko aradon Allah sarauki ba wanda sai hana su gowa garan ka sai ko ya zo kuma wallahi komai ba ai sai ya zo ya zo kogo to ya dade ya shigo ya saka ransa Allah ya shigo to aradun Allah ko za mu gwada muku maza mu kogo kuma duk hijinar da an kai rugaga aradun Allah sai kai kika kawo ta kai mun wasa makin kasuwar mu koma gida a yi shiri Shatu. Sarauke. Daman na san arina. Yanzu babu wanda ya biyo bayan ku. Babu wanda ya biyo. Shatu ina san ki. Ni ma haka. Shi dauki dama akwai wata magana da nake shan inda yi. Yauwa kawai Shatu. Su ne kake faɗi. In ki faɗa sai mun yi haɗa. Na gaya miki. Bari in gaya mishi mana. Haba su me kake faɗa dan Allah. To kenan. Shatu. Daman na san abin da za a faɗa. Amma kamar yadda na busa sarewa ta kika zo. Gobe zan busa sarewa ta. Ki iso gurin nan in bayyana miki abin da za a faɗa mani. Kun ji daɗin ku idan zai kira ki ba shi ya tura ɗin aiki ba. Shirya shi kusa sharewa. Gaskiya haka ne. Shatu. Na ga yamma ta yi. Ya kamata a ce kun hanzarta zuwa gida. Kana a biyo sawun ku ko? Riki amana ta yaki yar fulani soyayya nake aure ne ba da gaba ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya faru kuma mai gida? Lahiya lau ina zuwa. Na rantse da Allah ya daurin ka. Na rantse da Allah sadauki dauri ne zai. Wallahi tallahi daura sadauki. Ban gane ba mai gida. Wallahi dauri ne zai. Kamar yadda ka daure mata. Sai ba za ka daure mata. Na rantse da Allah sai na daure sadauki. Wallahi sai na daure sadauki. Kai da ka ji mai gida ba hakoran ka nake. Sai na ka iya kai yawo. Ka da man yaro kamar dabba. Wallahi sai na ka iya kai yawo. Ba za ka mai da mata kamar dabba. Allah sai na ka iya kai yawo. Bai ba yiwa. Wallahi sai na ka iya kai yawo. Muna hikan Allah ta'ala wa barakatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi mu mai gida ba ka da hankali ne Allah. Ayunin sha, na sha kwayoyi. Na ga alama ka. Ayunin sha. Na ga alama ka ka shan kwayoyi ne. Kwayoyi ne. Di ba da kwada kai mishi mai gida. Aha, harawa ne. Wannan ta bai yadda ba ka gane ko? Harawa ne. Ban ku yadda da wannan fa? Harawa ne. Ban ku yadda fa? Ina ka ci rago? Rago to ka samu dan uwa. Ya zama dabba kenan. Me raba shi da dabba? Ai hako da dabba. Ya zama dabba kenan. Ai hako da dabba. Dan kwara guda shi. Na rage da Allah gwada dabba da sarki. Ka ga da shi dabba. Wallahi tallahi gwada dabba. Bai kwai wa ina gaya maka. Wallahi gwada dabba da sarki. Bai kwai wa ina gaya maka. Ai na faɗa miki. Wallahi ga turke ne ka daure. Kai wallahi ban ma daure ka ga turke ga kayan kato. Ga kayan Allah ne ka daure ka. Wallahi na san dai ka fara shaye-shaye ne ko ban da ba. Kwaya ni sha. Ana ga alama ka. Kwaya ni sha. Na ga alama kwaya ni sha. Kwaya ni sha. Ai ina zuwa kai. Kwaya ni sha. Ba ko da ka nake ji ba. Kwaya ni sha. Zan dawo kai. Ka dawo kai na din. Zan dawo kai. Bismillah. Zan dawo kai. Bismillah. Dawo min nan. Ki dawo min nan. Wallahi dawo min nan. Ki da shigo ni. Dawo min nan. Dawo min nan. Tsaya min nan. Kanka matso ne tsaya min nan. To. Sadauki. Na rantse da Allah sadauki. Abin kunyar da yake son ya jawo min ga wannan. Abin kunya.
wallahi na haso mu dinga tulluma abin kunya kamar yaya wa ban gane ba wai to ni wai kai wai mi ka gani ga ya arbo mi haka ni ga ya arbo saboda Allah don Allah sadauki mi ka gani ga ya arbo ka wa Allah ka taimaka faɗa ni mi ka gani ga ya arbo ka in ban bugi yaron gari shin da gida ba ka bayani ne wani fa ban gane abin da kake nufi ba yaron da aka in ban bugi yaron gari ban ka man bayani wai wallahi wallahi bismillah wallahi wallahi sai wallahi ka bige shi da yakani wallahi sai wallahi wallahi ba kashe mata na rantsi da Allah sadauki ba kashe mata da auren da arda gamballi na san duk garin ga koma da gabas a kunno mai wuta to Allah dai ya maka sauki mai gida amin Allah ya maka sauki amin muna ka Allah ta'ala barakatu hada hadan kai hada kai na kuma bari in ga miki duk lokacin kawo marago haki lokacin kawo maka abinci bai taɓa yiwuwa ma lokacin kawo maka abinci bai ma taɓa yiwuwa sai raina ani amma bugu guda ya mutu sai in ji kuma ba ni iyawa wallahi kaga wallahi kin banza munafiku wallahi sai na ga iyaka kuma ga mabusa da hakari ga mabusa da kai da ita har abada na biyu ka leka waje da kai da ganin waje da kai da kaga waje sai dai a ga bayan mabusa wallahi da kai da kaga waje yadda ka san amaryar da anka kai gidan aure bayan mabusa amma ba za ka ga bayan dana ba kina yi mishi ba za ka ga bayan dana ba sai dai ka ga bayan mabusa to ko da me zamu to kai karfi na ne to yayi ko za a gwada ne ya a ko za a gwada ne shikenan na kunce ki wallahi yadda ka san kawo amarya ba ta koma hita waje kai ma da kai da hita waje wallahi sai ka kai ko kukan jini za kai Allah shi wallahi ba ka ban tausayin sarauki wallahi ko kukan jini za kai wallahi kuma ci biyo ne Shatu yar fulani fito akar makallahu na'am ina da tambaya na'am mutum ne ya cuce ni kuma da ya cuce ni sai ni ji bali ya hankuri akar makallahu na'am da ni tashi ni kuma sai na same shi dai na kashe shi to akar makallahu ya kamata in tai ga iyali ne an so gado nai na kashe shi ko a ni kai akar makallahu ita a tambaya ta subhanallah na'am subhanallah na'am a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ka zo da tambaya mai tare da al'ajabi idan ka kashe mutum Allah maɗaukakin sarki yana magana a cikin alkur'ani mai tsarki inda yake cewa duk wanda ya kashe mutum musulmi da gangan to jahannama ce makomashi kuma yana matabbaci ko mai dawama a cikinta. Kaga tun da Allah ya ce haka maganar ka tahi ka an so wani gadon kashe shi ai kaga bai taso ba. Kai ma yanzu hukuncin ka kisa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ashe ko ba lahiya kare ya sha ta ba. Akar makallahu babu wani wuri inda za a rabe ni. Ana gyara akan magana Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ni tambaya ta sallan nan da aka yi raka a hudu to sai ni ji an ce ana hada tsakanin Hilani da Hausawa to saboda uzuri sai ni raka a biyu ni ba sauran to aka makallawa ya sallata aka yi kokari subhanallah subhanallah wannan ya faru ne saboda lamari na jahilci amma sallah ba ta yi ba Wurin kai daɗe ni kai na ana da tambayar. Shin wai labai wai menene tsalki? Allah gaba ta mara ai ma abin ki damuna. Shin tsalki ko kore sarki? Kamar nake tune. Ka kar maka lahu. Shin ni ba wa da gangan na kashe mutumin nan ba. Ba da gangan na kashe shi ba, kaddara fa ce akar maka lahu. To tunda ba da gangan bane. Tunda kuskure ne. Matsalar ka sai malamai sun zana. Ina ƙara kira gare ku da ku zauna lahiya domin ita ƙaddara dukkan musulmi wanda a cikakken musulmi ya kamata ya yi imani da ƙaddara. Domin ko da ɗan uwanka an haka shi to ka yi imani abun nan muƙaddari ne min indillah
ba ka iya ƙara mashi kwana ko guda bisa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yanka mashi. Sannan duk abin da mutum ya samu, yanzu alal misali, ko da dabbobi da ka biyan hanya su shiga ko su raba cikin gona su ci amfanin gona, a matsayinka na mai gonan nan idan ka ɗauki wannan a matsayin kaddara Allah zai baka domin ko noman nan ka yi babu yadda za a yi abun nan da kan noma ka canye shi kaɗai. Haku da yake na ga baki sun shigo, ya kamata in tsaya domin ban san abin da aka da su ba. A ci gaba, a ci gaba, a ci gaba. Mu ma jikinmu da ka fara na ji ka fara ambato Allah, sai na ji jikina ya yi zambu, tsam, sai na ji rasa Allah wallahi. To dan Allah a ci gaba. Ina ganin kuna tare da ni. Kware kuwa. Bayan haka yana da kyau duk inda al'umma ta haɗu ya zamana suna zaman lahiya. Domin shi zaman lahiya alkhairi ne ko'ina. Sannan a riƙe addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam yana magana a cikin hadisi inda yake cewa al-muslimu aful muslim. Ma'ana wato dukkan musulmi dan uwa musulmi ne. Dukkan musulmi bahaushe ne, bafulatani ne, bayarabe ne, kowane irin jinsi ne, inda musulmi ne to dan uwan musulmi ne. Sannan ya zama wajibi duk abin da ya samu musulmi dan uwanka, idan na alkhairi ne to kai ma ka yi farin ciki a cikin zuciyarka, idan na sharri ne ka nuna bakin ciki a cikin zuciyarka. Yin haka shine zai tabbatar da cewa kai ka zama cikakken musulmi. Saboda haka ina ƙara kira gare ku da ƙwaƙwaran murya da ku zauna lafiya kuma ku riƙe addinin musulunci, domin duk inda hasken musulunci yake to in Allah ya soya da za ka isko wurin nan yana tattare da zaman lafiya. Allah gafarta. Na'am. Ni ko na ji daɗin wannan batu da aka yi. Allah da wani abu na zo a cikin zuciya na. He na ji ruhin musulunci ya rushe ni. He na ji sawaba a cikin raina. Amma kaga wannan. Ni wallahi kaga wannan. Kai da shi naka kwana da shi naka tashi. Ko gona zane da kai nika kwana da kai nika tahiya da kai nika dawo dauke da habiyata. Ka kuru musulunci ya shiga a ciki. Kai ka kuru. Wallahi ka kuru. Wallahi kai ka kuru. To Allah gafarta malam. Magana ta nan na biyu. Ayi sulhu tsakaninmu. Alhamdulillah. Abin da ya wuce ya kasance ya wuce, kada a sake tare shi. Insha Allah. Kuma yanzu a zanna lahiya, duk abin da zai faru ku dauka cewa kun zama yan uwan juna saboda dukkan ku musulmi ne. Kai wakilin Hausawa da kai wakilin Fulani. Ku gaisa, ku musaba. Wallahi kakuru wallahi. Kai. Wallahi kakuru. Wallahi da kan da sai da kallo. Kuma ran kai dade. Allah bai. Amma dubu abun nan na kaso na biyu. Ina so domin zumunci ya ƙara haɓuƙawa tsakaninmu da su. Ya kasance tsakanin Bahaushe da Bafulatani an zama abu ɗaya. Ya madaurin ki daya. A gudu tare a tsira ta. Ina Satu, kai. Kai Satu matsona. Kai Satu mi ko wuyan kana. Ga Satu na. Allah shi taimake ka kalle Satu. Na ba shi Satu ya miƙa ma dan shi sadauki. Ni na yi wannan kyauta. Ni ma na jahi. Duk abin da nika ji gare. Na'am. Wallahi na zama kamar jaririn da an ka aiwa.
babu komi tsakani na da kuma na amina sadauki kai sadauki taho na sadauki na yadda na amince ga satu Allah gafarta to wai ina da tambaya sun me yasa ba a zuwa karkarar mu sai karkarar Hausawa ake zuwa a dan muna wannan nasiha da wa'azi domin ya shiga cikin zuciyar hilani saboda idan ya shiga zuciyar hilani malam ka gaba hilasi akwai riko gare mu idan ya shiga zuciyar mu abinda aka yi can baya in kasa wannan ya kasa wannan to ba zai faru ba shi ya samu ka dade mana ya mun dade muna gaba kakuru wallahi kunkuru wallahi kunkuru wallahi kakuru alhamdulillah wannan haƙƙin mu ne mu malamai mu shiga duk inda ya kamata mu shiga da inda hilani da inda hausawa duk inda ka sani cikin duniya ya zama wajibi gare mu malamai mu shiga saboda haka lehinmu ne amma insha Allah zan yi kira da kwakwaran murya na'am akaramakallah da malamai su yi hobasa da yan uwa almajirai su tashi a shiga ko'ina sako-sako na'am karkara da birane da ƙauyuka domin a jaddadar da addinin musulunci kuma a zama abu guda kamar yadda addinin musulunci ya tanada saboda haka insha Allah da wannan nake cewa zan tashi in kara gaba Allah shi kara maka zo amin amin masa Allah masa ya kunan daga yanzu wannan kada ka sake zin kunyar si kada ka ba su haƙƙin si ina kake sadauki ka kula da si sadauki duk abin da kan min akan satu na yahi maka kuma na fahimci abin da kan dade kana ta so in fahimta yanzu na fahimce shi na gano shi ku ta sadauki ku ta yi ka gansu Allah sarki satu da sadauki Hausa Fulani Mune Hausa Fulani Gamu Hausa Fulani Mune Fulani Hausa Fulani ‘yan matan mu har maza mu zan kauda adawa a juna ba gaba. Hausa Fulani ‘yan matan mu har maza mu zan kauda adawa a juna ba gaba. Hausa Fulani ‘yan matan mu har maza mu zan kauda adawa a juna ba gaba. Hausa Fulani wasa ba da zama faɗa zumunci mu rike mu da ku mun zama tare. Una kaga sila ce ta kawo mana lafiya tsakanin mu bar faɗa ga mu a yau duka tare. Aure kun yi masoya ku zauna a gida mu da ku babu batun faɗa Hausawa da Fulani. Gani gaban ka mijina jani na bi ka mu je zuwa aure mun yi na kauna mun yi na kauna. Hausa Fulani yan matan mu har maza mu zam kauda adawa a juna ba gaba. So sanadi ai da biki amana mu rike gare mu juna iyallan ku iyallan mu zauna ba gaba. Hausa Fulani zumunci mu rike mu da ku mun zama yan uwa amana ba gaba. Mun gode Ubangiji da yayo musulunci ya sauko mu cikinsa zai haranta mana gaba. So sanadi mai daɗi soyayya mai mu da ku Hausawa da Fulani. Hausa Fulani yan matan mu har maza mu zam kauda adawa a juna ba gaba. Iyayye da yan mata mu shansha shagali na so da ƙauna mu yi rangwada a filin yin wasa. Idan kin fita fili dole ne na biki mu
mu rausaya mu sha shagali ni da ki mun janya gasa min kan iware da sauro in kawo farmaki a mintin da a yau mu da ku babu batun fada mu je filin wasa A yau ka zama jarumi ne zan yi ma jinjina sadaukarwar da kai mana kamar ni da mai sona. Hausa Fulani ‘yan matan mu har maza mu zam kau da adawa a juna ba gaba. Hausa Fulani ‘yan matan mu har maza mu zam kau da adawa a juna ba gaba. Hausa Fulani ‘yan matan mu har maza mu zam kau da adawa a juna ba gaba. kar da gida mu yar uwa bacin ranki ne ya sana yau dangana na barki da angonki Na yo murna ɗan uwa na ka rike zumunci ba ta kare wacin da ka ce angona. na busa sarewa kin biya mai kyawun hali da kaunar ki a zuci gashi yau na zama naki Sanewar da ka busa jarumi ce mun silsila da ƙaunar ka a zuci kai ka zamto angona. Hausa Fulani ‘yan matan mu har maza mu zam kau da adawa a juna ba gaba. ina yo godiya ga dukkanin yan uwa hausawa da fulani Lallai kai ne mai gida mai kyawun yin salsala ba haushe ‘yar Fulani. bikin bidiri kun kai wa hausawa da fulani ga filin wasa Nisha na yi godiya ga Allah sarki na da ya bani sadauki a matsayi na mijina. Hausa Fulani ‘yan matan mu har maza mu zam kau da adawa a juna ba gaba. hausa fulani yan matan mu har maza mu zan kau da adawa a juna ba gaba Hausa Fulani ‘yan matan mu har maza mu zam kau da adawa a juna ba gaba. Hausa Fulani ‘yan matan mu har maza mu zam kau da adawa a juna ba gaba. hausa fulani yan matan mu har maza mu zan kau da adawa a juna ba gaba hausa fulani yan matan mu har maza mu zan kau da adawa a juna ba gaba saboda sasancin da aka samu yanzu shi ya kawo jituwa tsakanin 'ya'yan fulani da 'yan hausawa don haka ku rike addinin musulunci don ya taka rawa addinin musulunci ya taka rawa sosai shi ya kawo mana haɗin kai tsakanin ɗayan fulani da ɗayan hausawa yadda ake kira mu hausa fulani Hausa Fulani mu ne Hausa Fulani Gamu. Hausa Fulani Mu ne. Fulani hausa fulani yan matan mu har maza mu zan kau da adawa a juna ba gaba Hausa Fulani ‘yan matan mu har maza mu zam kau da adawa a juna ba gaba. Hausa Fulani ‘yan matan mu har maza mu